Maraba da zuwa Fikira Tech TV. Idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku danna mana like domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su amfana. Maraba da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Idan kai sabon zuwa wannan YouTube channel ɗin ne, ina roƙon da ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shirye. Duk mai bibiyar wannan YouTube channel ɗin zai ji ni kwana biyu shiru, wallahi aiki ne ya ɗan min yawa. Amma insha Allah yau na kawo muku wani bidiyo yadda za ka samu kuɗi ta hanyar kallon bidiyo a YouTube. To ta yaya za ka kalli bidiyo a YouTube a biya ka? Idan ka biyo ni bidiyon nan step by step daga farko har ƙarshe, ni kuma insha Allah zan nuna maka hanya. Zan ajiye muku link ɗin wannan website ɗin a comment na farko ko kuma description. Sai aikin. Da fari zan shiga cikin browser ta, zan buɗe data. Idan na buɗe data, zan zo ni da yake na kwafi link ɗin ne, zan zo yi pasting na nan link ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan shine website ɗin. To da zarar ya buɗe ma fuska kamar haka, za ka danna get start ɗin nan. Idan ya buɗe ma fuska kamar haka, za ka zo ka sa paste name naka a nan. Bari mu sa Shaibu Umar. Yawwa, sai mu sa date of birth. Sai ka zaɓi date of birth. Sai ka zo ka sa date of birth ga nan. Idan ke mace ne, za ki zo ki sa family. In kai namiji ne, ga nan za ka sa mail. Sai ka zo ka zaɓi email naka. Mu da yake mun taɓa buɗewa, ya ce mana continue with email, amma ba ma so. Za mu sa email namu ne. Bari mu sa wani email ɗin yawwa. Sai ka zo ka sa password naka a nan. Password kamar guda 8 haka. Yawwa, da zarar ka sa password, za ka zo ka yi tick wannan gurin I'm not a robot ɗin nan. To da zarar ka gama cikewa, sai ka zo ka yi create account. Bari mu jira shi. Ko sai mun ƙara taɓa ne. Yawwa, gashi nan. To da zarar ka buɗe, kun ga mu ga nan sun ba mu $5 ma na buɗe wanda muka yi. Sai ka iyo ƙasan nan. In ka shiga, za su na nuna ma talla, sai ka na cancel ɗin. Saboda shi wannan website ɗin, su ta hanyar da suke samun kuɗi ta hanyar talla ne da kamfanonuwa suke ba su. Idan ka taɓa ma, duk inda ka taɓa kawai talla zai kai ka. Dole sai kana katsewa. Kamar yadda kuke gani, kun gani suna nuno talla. Kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan bidiyon idan ka kalla kana da $0.61, wanda kuma idan ka yi converting ɗin shi da kuɗin Najeriya, ba kuɗi kaɗan ba ne. Sai ka iyo ƙasan nan. Dole kana cancel ɗin talla-tallan nan. Sai ka iyo ƙasa, ka zo ka yi play na bidiyon nan. Sai ka yi back, talla ya shiga. Yawwa,
gashi nan. Hey guys, I don't even know how to do this intro. I never thought the day would come where I'd be sitting here talking about this. We've tried to film this 10 times now, and I've cried every single time. And we are a few weeks of me and Nathan no longer being together, and I don't even know where to begin. There's no easy way to say this, but we did break up. I've used... da zarar ya gama ya cika za ku gani ya ce complete, sai ka zo ka taɓa complete ɗin nan. To bar ku gani yanda za ku ga kuɗin mu ya ƙaru. Bari mu yi research. Kun gani? Ga nan kuɗin mu $5.61. Talla ya shiga, bari mu katse. Sai ka zo ka shiga ka taɓa na biyun nan ma. Shi ma talla ne ya shiga, ya ka taɓa. Yawwa ya shiga na biyu. Gashi nan kun gani ya bar kan nan ya da kan nan ya shiga. Talla yana shiga dole sai muna kakkatsewa. Sai ka zo ka yi play. Shi ma talla ya shiga. Yawwa gashi nan yanzu yana. I'm here to prove that purple mattress blows memory foam out of the bedroom. Only purple passes the durability test, body heat test. Dole sai mun jira wannan gurin ya cika. Second 30 ɗin nan. And suka ce this video is available after 30 seconds, 34 seconds. Gashi nan. Dole sai mun jira. To shi ma wannan ya gama ya shiga talla. Ya gama, bari mu stop na sai ka zo shi ma ka taɓa complete ɗin nan. Sai ka ƙara jawowa ƙasa. Ka zo ka shiga wannan ma. Shi ma talla ya shiga, sai ka zo ka taɓa kai cancel ɗin tallan nan. Yawwa gashi nan kamar yadda kuke gani shi ma ya shiga na uku. Kai cancel ɗin talla. Sai ka zo ka yi play na wannan ma. Shi ma talla ya shiga. Sai ka yi play na shi. Bari mu jira. Dole ne sai ka jira nan wurin ya cika. Dole ne. Yawwa shi ma ga nan ya gama, sai ka zo ka taɓa complete. Talla ya shiga, sai ka taɓa complete. Sai ka zo ka shiga wannan ma na hudun nan. Shi ma talla ya shiga. Yawwa ga nan kun gani kuɗin mu ga nan yana ƙaruwa $6.4 gashi nan. Sai ka zo ka yi play na wannan. Shi ma talla ya shiga. Duk inda ka taɓa ne a website ɗin nasu talla ne yake shiga, saboda su ta hanyar da suke samun kuɗi kenan, ta hanyar sa wannan tallan da kamfanonuwa suke ba su. Yawwa shi ma ya gama, sai ka taɓa complete. Talla ya shiga, ka taɓa complete. Sai ka zo ka yi refresh. Kun gani kuɗin mu ga nan ya ƙaru $6.92. Talla ya shiga, sai ka zo ka taɓa na ƙarshen nan. Shi ma ya shiga, sai ka zo ka yi play na bidiyon.
dole kana kakkatse talle-tallen nan. Project Pandora's box is back and we need to present new designs on Monday. Oh, and it needs to be recyclable. Any questions? Yeah, when you say recyclable. Good. Project Pandora's box is Yawwa da zarar ya gama sai ka zo ka taɓa complete. Da ya shiga sai ka zo ka taɓa complete. To bari mu yi refreshing yanzu. Kun gani kuɗin ya zama $7.48. To ta yaya za ka cire wannan kuɗin? Sai ka zo ka taɓa nan gurin, wannan alamar layi uku nan, talla ya shiga. Yauwa sai ka zo ka taɓa ga nan my account, sai ka buɗe nan, sai ka zo ka taɓa withdraw. Da zarar ka taɓa withdraw, talla ya shiga shi ma, dole sai mun koma. Yauwa kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne hanyoyin da za ka yi withdraw ka cire kuɗinka. Ga nan akwai ne Western Union, akwai PayPal. To PayPal gaskiya yanzu an yi banin ɗin Najeriya, sun cire Najeriya daga cikin wanda za su na amfani da kamfanin PayPal. To amma akwai wannan kamfani ga nan Pioneer, za ka iya cirewa ta Pioneer, ita ce ma hanya mafi sauƙi hanyar da za ka bi ka cire kuɗin nan. Idan ba ka da wallet ɗin Pioneer, kawai za ka je ne Chrome browser ka rubuta Pioneer, kana buɗewa. Insha Allah ma za mu muku bidiyon yadda ake buɗe Pioneer. Kana buɗewa wallet ɗinka, za ka tara 'yan dalolinka. To bari mu danna withdraw. Talla ya shiga. Yauwa kamar yadda kuke gani ga nan, ce payment option available meaning this amount request for this. This product is 150 with this has been deducted. Turancin namu ne sai hankali. Ga nan suka ce kuɗinka ya kai $150 za ka iya cirewa. To da zarar kuɗinka kullum kana shiga kana tara 'yan kuɗaɗenka. Da zarar kuɗinka ya je $150 za ka iya cire kuɗinka. To kamar yadda kuke gani, wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode sai mun haɗu a wani sabon bidiyo.